Maraba da zuwa tashar Gilashi Top TV, ku danna subscribe kana ku taba alamar kararrawa ta yadda zamu dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Wasu daga cikin yara 10 da aka yi wa kisan gilla a Najeriya. Hanifa da Aisha da Husna na daga cikin yaran da aka yi wa kisan gilla a Najeriya. Shekarun baya-bayan nan za a iya cewa an samu karuwar cin zarafin yara ta hanyar musguna musu, wulakanta rayuwarsu da ma kashe su a Najeriya. To amma idan wannan ne karo na farko da kuka ziyarci wannan tasha tamu mai albarka, kada ku manta ku danna mana subscribe kana ku taba alamar kararrawa ta yadda zamu dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Duk da cewa babu wasu alƙaluma a hukumance da ke nuna yadda ƙaruwar hakan ke hauhawa, amma abubuwan da ke faruwa a kewayenmu waɗanda kafafen yaɗa labarai ke rawaitowa kawai sun isa su kafa hujja cewa yara na fuskantar mummunan ƙalubale a wannan ƙarni. Kama daga yi musu fyaɗe, azabtar da su, da yin safarar su, da sacewa domin neman kuɗin fansa, da kuma sace su domin sayarwa ga iyayen da ba sa haihuwa, zuwa kashe su a wuraren da yaƙi da rikici ya yi ƙamari, da kuma mayar da su 'yan gudun hijira ƙarfi da yaji. Mafi munin abin da suke fuskanta kuma shine kisa, musamman ta hanyar yi musu kisan gilla. A wasu lokutan kuma koda sun tsira da ransa irin harin da aka kai musu, to yaran kan dawwama cikin firgici sakamakon mummunan halin da aka saka su a ciki. A 'yan shekarun baya-bayan nan da ma waɗanda muke ciki a yanzu, an sami yawaitar fyaɗe ga yara ƙanana, wasu ya yi sanadin kashe su, wasu kuma ya saka su a yanayi maras kyau. Sannan babban abin tashin hankalin a nan ma shi ne yadda makarantu wurare ne da ake ganin tudun mun tsira ne ga yara, yanzu iyaye sun fara fargaba idan 'ya'yansu sun tafi. A Najeriya an ga yadda aka dinga kai har makarantu ana sace yara tare da yin garkuwa da su, ciki kuwa har da masu ƙananan shekaru. A wasu alƙalma da asusun yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar wato UNICEF sun yi nuni da cewa a shekarar 2021 an kai hari sau 25 a kan makarantu, an kashe yara 16, sannan an sace yara 1,440. A wasu lokutan kuma ɗalibai ne ke cin zarafin wasu ta hanyar zaluntar su, kamar yadda ya fara a wata makaranta a Maiduguri a kwanan nan. Mafi muni da sanya ɓacin rai kuma shine wanda wasu malaman ne ma ke zama silar mutuwar wasu yaran ko yi musu wani mugun abu, duk da amincewar da iyaye suka yi wajen damƙa musu amanar 'ya'yayensu, kamar da yadda ake zargin wani malamin makaranta a Kano na sacewa tare da kashe ɗalibarsa wato Hanifa Abubakar mai shekara 5. Wannan tasha ta kuma albarka ta yi waiwaye kan labarai na wasu yara 10 da suka taɓa fuskantar kisan gilla a sassan Najeriya, waɗanda kuma suka tada hankalin 'yan ƙasa. Mun zaɓi labarai na yara 10 ne saboda ba za mu iya kawo dukkanin labaran yaran da suka taɓa fuskantar irin wannan lamari ba. Yaro na farko wato Haidar, ɗan kimanin shekara 4 da ke Na'ibawa a Kano. A shekarar 2014 a unguwar Na'ibawa da ke birnin Kano a arewa maso yammacin Najeriya, an sace wani yaro ɗan shekara 4 mai suna Haidar. An sace shi ne a watan Maris a gaban makarantar Islamiyyar su, bayan an tashi yana tsaye yana jiran wacce ke tafiya da shi Islamiyya, sai wani ya kama hannunsa ya tafi da shi. Haidar ya shafe kwana 2 a hannun waɗanda suka sace shi, kuma sun faɗi kuɗin fansa, sannan an saka a asusun bankin da suka baya.
Bayan biyan maƙudan kuɗin fansar sai suka faɗi wajen da za a ɗauke shi, amma ko da aka je sai gawarsa aka samu a cikin buhu a ajiye a wajen. Kisan Haidar ya jefa iyayensa da ɗaukacin al'ummar birnin Kano da ma na Najeriya cikin ɗimuwa. Daga baya jami'an tsaro sun yi aikinsu wajen binciko waɗanda ake zargi da aikata laifin, waɗanda kuma mutum uku ne mazauna unguwar su Haidar, wato dai makwabtansu ne suka aikata wannan ɗanyen aiki akan wannan ƙaramin yaro. An gurfanar da su a gaban kotu kuma an yi ta tafka shari'a, inda a ƙarshe tabbatattun majiyoyi suka shaida wa wannan kafar watsa labarai tamu mai albarka cewa an yanke musu hukuncin kisa. Labari na biyu shine labarin yarinyar da aka kashe ta kuma aka jefa ta a rijiya bayan an yi mata fyaɗe a Rigasa da ke jihar Kaduna. A shekarar 2018 ne aka nemi wata yarinya mai shekara 8 aka rasa sama ko ƙasa a unguwar Rigasa da ke jihar Kaduna. Daga baya aka tsananta bincike sai aka gano gawarta a wani gida a unguwar da ke makwabtaka da gidan iyayenta. An gano gawar ta ne a cikin wata rijiya a gidan, sannan wuyanta a karye. Binciken da hukumomi suka yi bayan sun samu gawar ya nuna sai da aka yi mata fyaɗe sannan aka karya wuyan nata kuma aka jefa gawar a cikin rijiya. A lokacin da lamarin ya faru, kafar watsa labarai ta BBC ta yi hira da iyayenta da suka tabbatar da ana bincike akan lamarin, kuma wanda ake zargi makwabcinsu ne. Zuwa yanzu babu wani labari kan inda aka kwana aka tashi akan batun binciken ko sakamakonsa. A watan Yuni shekarar 2019 an sace wata yarinya mai suna Aisha Sani a unguwar Tudun Wada da ke cikin birnin Kano. Wata mata ce aka yi zargin ta sace Aisha a hanyarta ta komawa gida bayan tashinsu daga makarantar Islamiyya, kuma mako biyu bayan haka aka tsinci gawar Aisha. Aisha tana tafiya gida ne tare da 'yan uwanta yayin da wata mata wadda ta rufe jikinta ruf har fuskarta ta ɗauke ta. Ba a tuntuɓi iyayen Aisha ba har tsawon kwana 3 bayan sace ta. Sun nemi a basu naira miliyan 200 a matsayin kuɗin fansa kuma suka buƙaci mahaifiyar yarinyar ce za ta kai kuɗin. Daga bayan da aka tsananta bincike an tsinci gawar Aisha an daddatsa ta aka jefar da gawarta. Babu tabbas kan me faru tun bayan faruwar hakan ta fannin binciken makasanta da batun shari'ar su. Labarinmu na hudu shine labarin wani yaro mai shekara 8 a Karkasara da ke cikin birnin Kano. A watan Yulin shekarar 2019 ɗin ne dai kuma rundunar 'yan sandar jihar Kano ta kammala bincike domin gurfanar da waɗansu matasa da ake zargi. Waɗanda ake zargin cewar su suka sace wani yaro ɗan shekara 8 wanda ya rasu a hannunsu, ciki har da ƙanin mahaifiyar yaron. 'Yan sanda sun kama matasan ne guda 3 a unguwar Karkasara. An sace yaron ne da haɗin bakin wanda ke raka shi makaranta, inda suka nemi a basu naira miliyan 50 a matsayin kuɗin fansa. Sun ɗirka masa ƙwayoyi sannan suka ɗaure masa baki, lamarin da ya yi sanadiyar mutuwarsa, sannan suka binne shi a wani kango. 'Yan sanda sun ce mutuwarsa ce ta sa mutanen suka rage kuɗin da suka nema zuwa naira 100,000. Dubunsu ta cika ne bayan da suka fito karɓar kuɗin da suka nema, inda jami'an 'yan sanda suka yi musu kwanton ɓauna sannan suka kama su. 'Yan sanda sun kuma tono gawar yaron wanda suka ce babu abin da ya same ta. Abin takaici da rashin imani shine barayin waɗanda shekarunsu suka kama daga 19 zuwa ƙasa na da alaƙa da iyayen yaron. Babu tabbas akan halin da ake ciki game da shari'ar mutanen. Masu kallon mu da sauraron mu, a nan ne muka kawo ƙarshen wannan labaru da muke kawo muku kashi na 1.
Domin ci gaban waɗannan labaru da ma sauran ingantattun shirye-shiryenmu, kada ku manta ku ci gaba da kasancewa da tashar Gilashi Top TV domin ɗorewar farin ciki mara misaltuwa. Amma idan wannan ne lokaci na farko da kuka fara ziyartar wannan tasha tamu mai albarka, kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa, sannan ku dangula mana alamar like, kana ku yi mana comment ta yadda za mu dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.